Sunana Amrah Aliyu kuma na je na karbi allurar rigakafin COVID-19. Na karbi na farko kuma na karbi na biyu. Yanzu saura booster. Abin da sa na dauki na anshi wannan rigakafi na COVID-19 saboda abubuwan da ke ta faruwa saboda cutar COVID da ta yadu a lokacin nan. So a lokacin na ji tsoro gaskiya. Da na auna sai na ga cewa fa an san rigakafin nan ya fi min da in kamu da cutar COVID-19. Matsalan dai ɗaya ce, iyalan gidana da nake ta ce musu su zo mu je su masu anshi nasu. Kowa ya zamanto irin yana kokonto. Amma duk da haka zan ci gaba da tunatar da iyalan gidana saboda duk mu tare mu je mu anshi wannan rigakafi ta COVID domin mu kare kanmu daga cutar COVID-19.